سنة مفي كارفي باك من ذكر الله. لقد كان لكم في رسول إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ببن سنة مزون الله يوم ذكري. هكذا الناس وهو سنة ما يكره إلا الله ذكريني. سيدة عند مسألة تكي ذكر عند كونك قياما واتو مريدي بائرن شنة ذكر بائرن ذكر منزوع الله نيبا. كاغا إرن ذكرن كوكو بان سابن ذاك ودام الله بارك غفرانا تاشا الكياما. Kai kana cewa ƴan mata ku ji wa'en can ko jahiliya san waga ba sunnan manzo Allah ce ba bai cancanci a ce manzo Allah shi da sahabban shi sun zo suna irin wanga zikiri wallahi jam Allah ya tsare amin tazakkur dira min bibi salami majastu don haka zikirin Allah daban da manzo Allah zai koya muna daban zikirin da baba kun ka kama ƴan tariqa daban ban san abin da zaku hada ma Allah ba gobe a shirya wallahi don haka kaga a waje ma addinin ku bai da kyau a cikin littattafai addini bai da kyau shi yasa kun kace ma bi zikirillahi tazdadu zunub da yin zikirin Allah ne zunubi ga karuwa a cikin wato littattafan ku haka kun kace ashe ga irin zikirin ku nan amma in an buge ku kace ku masoyan manzon Allah ne mu mabiya sunnan manzon Allah ne wanga sunnan manzon Allah in dai wanga irin zikirin shi ga sa mutum aljanna ko shakkai suna shiga aljanna kenan a homana da ko wato kristoci suna shiga aljanna saboda su ma tabi su ibada su wani hikila yace ai to kristoci sun ce Allah uku ne eh ku me kun kace tujjana wacha sun kai Allah ba a ma iya kidaye shi dan sun ce al-kaunu kulluhu huwa Allah komai da komai Allah ne shi yasa ma ibnu arabi yake cewa anna ma asharal arifina nara kullu shay'in huwa Allah mu taron arifai muna ganin komai Allah ne to me abambancin ku iyaka kun tore kun dauki siffar munafu kai kun zo kuna cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah ashe a cikin littattafai da kuma ayyukan ku ya nuna wallahi ba ku da sunan manzo Allah daban-daban kuke Allah ya shirye ku kuna da rabo